Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad arafi darajatil wadudu kasfil gummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Mai kyakkyawan manufa yana gaishe da kai, mai mugun manufa yana gaishe da kai. Ka san dai Allah wahidun. Mission da Allah ya ba mutum ba kai baka isa ka dakatar ba. Wani kama bai isa ba sai time din Ubangiji yayi. Sannan taimakawa mutane wannan ra'ayina ne. Kaga dole ne zan yi sai lokacin da Allah ya dakatar. Ko sirrin da nake so in bayarwa na samun buɗi da kuma dafa shi. Akhlatu jamna kas jamna is. Mai gida sirrin nan da zan baka yanzu kai tunani. Ka zo na kai tunani sosai. Bayan wannan zan sake baka dafa yi. Wanda idan ka yi amfani da shi, duk wanda ya shiga hanyarka zai taɓe. Amma kai kar ka yi wa mutum mugunta. Akhlatu jamna kas jamna is shi za ka rubuta. Ana rubutawa. Idan ka rubuta akhlatu jamna kas jamna is sau ɗaya a jikin allo ba, sai ka rubuta fabuital lazi kafar. Ka sake rubuta akhlatu jamna kas jamna is. Ka ƙara rubuta fabuital lazi kafar. To shi da fabuital ne za ka ringa rubuta haka. 400 kawai. Idan ka rubuta shi haka sau kafa 400. Ruwan rubutun za ka nemo koyi. Kaman koyin kazan gida za ka bula shi. Sai ka zubar da ruwan da yake cikin koyin gaba ɗaya a ƙasa. Ka zuba ruwan rubutun a ciki. Ka roƙi Allah abin da kake bukata. Kai ka sani ni ban sani ba. Ka tofa sai ka ɗaura kan wuta ka bari. Za ka ga ruwan yana tafasa cikin koyin kazan. Amma koyin kazan ya fashe sai ka sake dan shi idan ka zuba bare fashe ba. Sai ruwan ya ƙare tukuna kun kazan zai kone. Mai gida sirrin nan na yi wa mutane kai ma ka yi wa kanka na buɗi ne. Idan ya tafasa ya ƙare ne koyin zai kone. Idan koyin ya kone to kan koyin za ka murkusha shi. In ka murkusha shi sosai, idan ka murkusa koyin, ɓawon koyin in ka murkusa shi sosai ya murkusu sosai, ka nemi wani leda ƙarami haka ka saka ciki. Titin da ake wucewa ka jefar. Ban muddin ana wucewa mai gida hanyar ka bare tsaya ba. A'a, sai dai baka yi shi na baka ba. Allah ya sa mu dace. Dama ayyukan haka ne. Ni idan na tashi bada sirri in har na samu time, zan yi ta baka wanda ban taɓa baka ba ne. Kuma zan iya yin dogon lokaci.